domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata. Gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Nobels TV. Ƙoshin wahala kashi na 18. Kairat idan na miki kyauta za ki karɓa? Ya kunno mini wannan tambayar. Zan amsa mana CM tunda daga hannun mutum mai karamci idan ka ta fito, kuma mai mutunta mutane. Dan murmushi ya yi, sannan ya ɗauko ni envelope ya miƙo mini. Amsa na yi cikin nutsuwa, sannan na ce na gode, ka gaida mini da Inas. Sosai na ga murmushi ya bayyana akan fuskarsa saboda a duniya yana son mai son nasa, musamman ma kuma Inas yarsa. Ya ce, na ji daɗi Kairat, insha Allah zan kai gaisuwarki wajen Inas. Ni ma murmushi na yi sannan na ce, to na gode sai an jima. Yana faɗar hakan na juya zan tafi gida. Sai na gaya Aliyu da Anti Khadija za su fita. Tsoro ya kama ni da na san sun riga da sun san CM. Don haka na san koyar da kaina, ganin haka ya sa CM fitowa. Suka gaita da ya Aliyu sannan ni kuma na cikin gida duk kunya ta ishe ni. Ina shiga Anti Khadija ta shiga. Ita ma na ga tana wani washe mani baki ta biyo na har ɗaki na. Lokacin ina cire kaya da ɗaurin ƙirjin jikina sai kuwa ta ce dama kai da tambayar ki zan yi. Dan ɗaure fuska na yi kaɗan don na san tambayar da za ta yi kenan. Na ce ina jin ki. Sai ta nemi waje ta zauna sannan ta ce yauwa, me kuma haɗin ki da Commissioner of Police? Tambayar ce ta zo mini a bazata. Sai na ce babu komai sai zumunci. Sai kuwa ta ce a Kairat ba na son ƙarya. Ni dai a iya sani na kaf ƴan uwanmu ban taɓa jin an ce ɗan uwanmu ba ne. Sai dai idan saurayin ki ne, amma gaskiya kuwa idan haka ne kin mori saurayi mutum har mutum a tsaye kamar shi ya yi kansa, ga kuɗi ga komai. Na ji ma an ce ɗan sarauta ne ko? Ta faɗi hakan tana washe baki. Ban kula ta ba. Sai kuma ta ce amma Kairat yanzu saboda Allah ai an kusa bikinki, sai dai yayi haƙuri. Amma wallahi ni dai na so da son samu na ne ki aure shi, dan ni har ya fi mini yaya Bilal wanda a kullum yake wulakanta ki. Banza na yi mata sannan shigewa ta ban ɗaki da ke manne a cikin ɗaki na. Ina mamakin shegiyar gulma irin ta Anti Khadija. Ganin ban yi magana ba yasa ta tashi ta fita. Babu abin da CM ya ɓoye masu. Ba abin da CM ya ɓoye wa yaya Aliyu game da haɗuwar mu. Ya amshi lambar yaya Aliyu sannan ya ce idan auren Kairat ya tashi ku faɗa mini don Allah. Sosai ya Aliyu ya ji daɗi sannan suka yi sallama da CM. Ya shige mota. Bai dawo gidan ba. Ya shige mota don ɗauko mama a filin jirgi da 'yan uwanta har 3 saboda bikin Kairat. Dan yaya Aliyu ya yi mata bayani sosai. Amma fa mama ta yi baƙin ciki sosai. Dan gani take yi ai ita ma uwa ce. Kuma ya kamata a yi mata uzuri a nemi shawarar ta don za a yi wa 'yarta aure. Amma bai kamata a ce an yi wa 'yarta aure ba tare da saninta ba. Ba don Aliyu ya faɗa mata ba, sai dai ta ji a gari. Kuma ga auren Salim da kuma auren Aliyu ɗin. Mama ta dinga yi wa Aliyu faɗa akan ƙarin auren nasa. Amma sai Aliyu ya yi wa mamansa bayani sosai na abin da ya sa zai ƙara auren. Ita ma maman ta san wasu daga cikin halayen Khadija. Ta yi musu fatan alkhairi da samun zaman lafiya mai ɗorewa. Ahmad, lafiya na ga yau idanuwanka sun kumbura kamar kayi kuka. Me ya faru da kai? Hajiya Ramatu ce ke yi wa ɗanta CM wannan tambayar. Babu abin da ya ɓoye wa mahaifiyarsa akan Kairat. Ya ƙara da faɗan Hajiya yanzu mata na gari sun yi ƙaranci a cikin wannan al'ummar tamu. Za ki ga mata suna shiga wata iri ba ga matan auren ba ga 'yan mata ba. Hakika babu abin da ya sa ni son Kairat sai wannan. Hajiya shigar ta ma kaɗai kamar ta matan aure ce, uwa uba ga tarbiyya. Ka yi haƙuri Ahmad. Allah da ya jarabce ka shi zai baka mace ta gari wacce za ka yi alfahari da ita. Kairat kuma ka cire ta a ranka. Kada ka faɗa halaka tunda dai kaga ita a yanzu ta kusa zama matar wani. Kuma ka san neman aure a cikin neman aure haramun ne. Cikin maganar Inas ta taho da gudu ta rungume abbanta tana cewa I really miss you my daddy. Daga ta sama yana mata wasa suna ta dariya gwanin ban sha'awa. Ya ka shiga hidimar biki Anti Khadija har da tafiya gida. Ya ji wadan yan Ali zai ƙara aure kuma ya munafance ta. Alhamdulillah Hajiya kaka ta samu lafiya sakamakon wajen magani da aka kai ta, wanda ƙawarta Hajiya Inna ce ta kai ta.
kuma aka tabbatar musu cewa asiri ne. Kuwa Hajiya kaka na samun lafiya ta sanya rigima wai sai dai in dawo gidan a yi biki a nan, dan dole muka dawo har mama. 'Yan gidanmu na nan da halinsu na 'yan munafunce. Mama ta huda kunnenta ko neman su ba ta yi. Iyaka dai duk wanda ya zo wajenta shi kenan, don maman Arman kullum tana wajenmu, don duk ɓangaren Hajiya kaka su mama Ikilima baƙin cikinsu kamar zai kashe su. Tun daga kan haɗin da aka yi har zuwan mama gidan, don gani suke kamar ta dawo ne, don yadda suka tsani mutuwarsu haka suka tsani mamata. Da dan Allah ki haƙuri a bisa duk abin da ya faru. Wallahi ba na son yarinyar nan, dole kawai za a mu. Na miki alƙawarin ko shiga ɗakin ta ma ba zan yi ba. Murmushin jin daɗi Jidda ta yi sannan ta ce gaskiya ni dai duk haka ban ji daɗi ba, amma ba komai, ka riƙe mini alƙawari. Nan dai suka gama 'yan hirarrakin su na masoya sannan ya ba wa Jidda cik na kuɗi ta siya wa wasu abubuwa, don hatta kayan ɗaki shi ya ɗauki nauyin yi mata su. Alhaji Damas ya ce goje a yau nake son nuna ɗan talikin nan bai isa ba ya ja da ni a wajen ana morewa da amaryarsa ba. Zan nuna masa shi har yanzu yaro ne ƙarami. Zan koya masa babban darasi wanda sai ya yi da na sanin taɓa ne. Zan koya masa hankali da kuma jan kunne yadda ya kamata. Maza ku tafi ko ku kawo mana ajiyata. Bilal yana tafiya, Jidda ta shiga gida. Tana shiga gidan kenan wani yaro ya shigo ya ce wai in ji Bilal, wai Jidda ta zo. Dan murmushi Jidda ta yi sannan ta ce yau kuma Edi soyayyar ce bata ƙare ba ko kuwa? Ta faɗa wa maman su Bilal ne ya zo, bari ta je. Maman ta ce ikon Allah, ai na ga yanzu ya tafi, kuma dama bai tafi ba ne kika dawo. Dan murmushi Jidda ta yi sannan ta fita, tana ƙara jin son Bilal a ranta. Irin motar sassak ta gani a ƙofar gidansu, babbar jib bai sheken kyau. Ta ƙarasa ta ɗan ƙwanƙwasa, ganin ba a buɗe mata ba, janyo ta ji an yi a cikin motar. Ta buɗe idanuwa sosai saboda tsoro. Wani mummunan mutum ta gani a kusa da ita, ya sha malum faraƙal, dariya sosai ki ɓaɓɓakawa, sannan ya ce kada ki ji tsoro na 'yan mata. Amarya wannan satin sai ƙara ke ƙyalƙyalewa da dariya sosai. Ta ji tsoronta ya ƙaru, ta ce don Allah bawan Allah kai waye? Babu abin da Alhaji Damas ya ɓoye mata daga dangantakarsu da Bilal na yadda suke takun saƙa. Sannan ya ce ina son ki bani haɗin kai akan abin da nake son in yi. Bijiri mini daidai yake da mutuwar Bilal da kuma iyayenki. Idan kika bani haɗin kai zan baki kuɗi mai tsoka wanda har ki gama rayuwarki ba za ki iya ƙarar da su ba. Yanzu abin da nake so da ki faɗa iyayenki cewa za ki fita da Bilal siyayya. Watsu masa manyan idanuwanta ta yi, tsoro ƙarara ya bayyana a idanuwanta, ji take yi kamar za ta yi fitsari saboda tsoron mutumin. Babu yadda ta iya haka ta kira waya ta shaidawa mamanta za su fita da Bilal. Kai tsaye babban gidansa na shakatawa suka isa. Suna zuwa yaransa suka fito suka buɗe masa ƙofar. Duk cikin Jidda ya yi mugun sanyi ga wani mummunan tsoro da take ji. Na shiga ya kalle ta sannan ya ce ki saki jikinki Jidda, kada ki sake ki nuna tsoro, don wannan harkar mun fara ta kenan. Har sai na ga bayan abin da nake son gani. A takure take da shi, wani abu ta ji an shaƙa mata a hancinta. Tun daga nan bata ƙara sana inda kanta yake ba, sai tashi ta ji ta a cikin wani mummunan yanayi. Ta yi yunƙurin tashi ta ji ta kasa tashi, ta fasa wani irin mugun kuka mai cin rai. Wato dama wannan mutumin ya kawo ta nan ne don ya wulaƙanta mata rayuwa a satin ɗaurin aurenta. Yanzu me za ta ce wa Bilal idan har ya gane cewa ita ba budurwa ba ce? Hankalinta ya yi mugun tashi, ta saki wani kuka mai mugun ƙarfi. Sai ya shigo ya kalle ta sosai sannan ya ce Jidda, wannan abin da na yi miki ni ma a sannan nake na yi ne a matsayin ramuwar gayya akan Bilal, saboda yadda yake son wulaƙanta ni a idon duniya, shi yasa na nemi wannan hanyar don baƙanta masa. Idan kika yi gangancin faɗa masa, wallahi duk inda kika shiga sai na nemo ki, ba zan taɓa barin ki ba. Tura mata wata jakar kuɗi sannan ya ce wannan kuɗin duk naki ne, idan kin so ki saka su a account, idan kin so ki bar su, idan kika haɗa kai da ni babu abin da ba zan yi miki ba. Ɗaraka cillo mata makullin gida ya ce wannan makullin ɗaya ne daga cikin gidaje na waɗanda nake ji da su, shine na baki shi halak malak. Gida ne na haya mai fat 50. Mallakin ki ne sai yadda kika yi da shi. Awa kun san mutum da kuɗi. Tuni Jidda ta saki jiki da Alhaji Damas, tun daga ranar ta zama kamar wata yarinyarsa.
kafin kwana 9 na aurenta sai da ta yi wa iyayenta ƙaryar ta ce sun fita da Bilal alhalin tana wajensa. Akwai ƙawarta wata Rabi'atu babu abin da bata sani ba a dangantakarta da Damas. Saboda kuɗi ne yasa kawai ta yi shiru da bakinta tunda an ɗan gutsura mata. Sosai Jidda take kashe kuɗi saboda gyaran kanta don ta san a yadda take naira na gugan naira 500 haka ta bayar wai duk don ta dawo budurwa. Sosai iyayenta suke tuhumarta akan kashe kuɗin amma da yake tana musu ƙarya da Bilal sai suka daina tuhumarta ta ci gaba da wadaƙarta da kuɗaɗe sosai ta ware kuɗi don siyan wasu kayan kicin da sauran abubuwa. Alhaji Damus ya samu yadda yake so don haka yanzu wani kallon tara saura kwata yake yi wa Bilal, gani yake tamkar fankonsa yake ganinsa. Tunda wanda ya bawa amanar sai ya ɗauke ta matsayin mai tarbiyya to fa ta watsar da komai ga Alhaji Damas, ta bashi komai ta yadda shi Bilal ɗin ko alfarmar riƙe hannunta bai samu ba. Sosai wannan abu yake masa daɗi saboda ko a yanzu ya gama da Bilal, gamawar har ya mutu ba zai taɓa mantawa da ita ba. Da aka tashi yin dina babu yadda Rashida bata yi da ni ba akan in je dina ɗin na ƙi zuwa tunda dai ni ba son shi nake yi ba to kuma ni ba so na ake yi ba to kuma me zan je in yi dan yaya Bilal ba zai ji kunyar wulakanta ni a wajen mutane ba. Da Rashida ta rasa yadda za ta yi da ni sai ta je ta samu yaya Aliyu ta gaya masa komai, ya zo ya mini faɗa akan in je kuma su yaya Salim ba duk za su yi, har ban je ba za su ji daɗi ba. Haka dai na haƙura amma can cikin zuciyata tsoro ne fal. Ana cikin magana Hajiya kaka ta fito daga ɗakinta bayan sun gama faɗa da Mero sai kuwa ta ce kai Aliyu rabu da yar banza, ina cewa nan na ji kina gayyatar ƙawayenki fatin sai yanzu za a wani zo ana wani rarrashin ki akan ki je, to ya san kada ki je, ni dama haka zan so sai in hakimce akan kujerar ki in ce ni ce uwar gidan. Wanda ke wajen sai da yi dariya sosai, ni ko kallon su kawai nake. Ɗaurin aure na da za a yi da yaya Bilal shine kawai ya tsaya mini a kokon zuciyata, kowane irin zama za mu yi da shi oho. Kwalliya aka yi mini sosai wacce ni da kaina sai da na yaba da kaina. Wani farin les ne wanda ya gaji da haɗuwa gashi ya ji ruwan stones sai walƙiya yake kamar ka ɗauke ni. Airpods ɗina da kuma takalmina duk ash ne su ma sun ji ruwan stones. Diri na sosai ya fito da yake ni da rarriyar mace ce sai na haska ne wani irin bajajjen kyau wanda ya amsa sunansa kyau. Het ɗin ma ash ne sai net golden shi ma sai walƙiya yake aka yi ya fami ni shi a kaina. Gaskiya amaryar mu kin yi kyau sosai. Gaskiya yaya na zai yi santin kyan nan ciwon Rashida wacce ke ta faman ɗauka ta a hoto kamar babu gobe. Ban san lokacin da na ji wasu hawaye suna zubo mini ba. Da gudu na tafi na je na rungume mahaifiyata tsam kamar wani zai kwace mini ita. Ita ma ɗin rungume ne ta yi tana buga bayana tana rarrashi na har cikin zuciyarta take jin babu daɗi a rabuwa da tilan 'yarta mace da za ta yi. Mero ana gefe an sha kwalliya sai ka rantsi ba Meron Hajiya kaka ba ce. Ganin Kairat na kuka dai ya sa duk cikinta ita ma ya sanyi sosai. Ta koma gefe ta rakuɓe tana kallon uwarta Hansai wacce ke ta shirin cikin haɗaɗɗiyar atamfarta zuba wacce Hajiya kaka ta bata. Ta ba da gudu ta je ta rungume Hansai tana ta kuka. Hajiya kaka ta ce kai ku gani mini wani shashanci dan kun ga iyayenku na wajen suna kyafta muku idanuwa ku taso ku yi kuka shine za ku fara min kuka kamar gidan mutuwa, to wallahi ba da ni ba. Duk shege da ta ƙara min kuka ya san sai na saka jika na ya fasa aurenta. Dukan mu jiya muka yi muna kallon Hajiya kaka wacce ta yi mursisi kamar ba ita ce ta yi maganar ba. Ta ɓantar guntun goronta ta saka a bakinta tana tauna. Ganin duk muna kallonta sai kuma ta ce me ne kuke kallo na, to wallahi kurwata kur a kanku. Ina kwanan nan aka samu wata shegiyar ta yi mana asiri a cikin matan 'ya'yana duk da ban yarda ba da hakan dan ni dai na ci dubu sai ceto. Me dan buga binta mutu ta bar mini tsari a jikina, kun ga kuwa sai dai ku ci kanku. Hakan tana zare fici-ficin idanuwanta. Dariya mai ta tsantsire da ita sosai sannan ta ce to mu dai ma idan mayun ne ai sai dai ke ce kika shafa mini tunda ni dai babana kaninki ne, ita kuma Kairat ke ce kika haifi babanta. Kin ga kuwa sai dai daga ke ne wannan matsalar. Hawaye kaka ta fara yi sannan ta ce Allah ya isa na Mero da wannan zagin da kika yi mini. Kuma wallahi ki a sannu dan ba karamin aiki na bane in saka jika na ya fasa auren ki. Dariya sosai Mero ta yi sannan ta tashi ta dan rike doguwar rigar ta mai kalar bulu da fari da katon takalminta mai tsini kalar bulu.
ta tashi a hankali don takalmin shirin faɗar da ita yake yi. Hajiya kaka ta je ta raɗa mata wata maganar. Gudu ta fita Hajiya kaka tana cewa wallahi uwarki har sai kika faɗa magana ba ni ba. Yar banza yarinya mara kunya, ta faɗa hakan tana fashewa da kuka. Sai Maimiro ta raɗa Hajiya kaka. To ce mata ta yi, to idan ya fasa aure na ke zai aura ki haifa masa yara? Sai kuwa dole magana ta yi wa Hajiya kaka zafi har aka fara ta yi fati ɗin nan. Fati ɗin nan ba ni da niyyar tashi, mama sai rarrashi na take yi amma kukan ƙara bulbulwa ke tamkar dai an buɗe famfo. Ta masu sauraro a nan za mu dakata, sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba domin jin da za ta ci gaba da kayawa. Ma'assalam.